mata gumba ka bani kiɗa zan duko gangar mata. Ai luwai mata, ai sagan mata, ai sama ai kasa mata, ga musti dan kwana mata. Mata ai mata ku firfito mai sha'anin mu mande inda ku ba za a daina shagali ba. So ya zo ya tanka muku dole idan ku kai kira a amsa muku musti dan kwa dole ne in tsara muku da wake ku dan mu kulla saboda amana. Kuke haihuwa ku zo ku goya haka wani zaga ku na sani kun zarce haka tunda saraki ne kadai yake sadaka. Da na zo cikin ku sai in san warraka ku karbe ni dan cikin ku ne zani na zauna. To ku sha'anin ku shagalin ku matan duniya dan babu kamar ku ra'ayin ku faɗin duniya. Kuke mallaka talaka da sarki kwanciya dukkan gidan da ba komai masa taken suriya. Mata ne da ku ba mai raba mu makwalla kauna. Aye mama mamaye iye mamaye mata aye mama mata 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 mata. Mata ku karɓi naku musina dan kwaɗanku dole a je a nemo kuma a zo a baku. Na nazari tunani babu kamar irinku dole in so mata zana amun baiko ku so ne zan marena. Mata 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 mata. Duk wanda bai da ku ni ma ban da shi in dai na ku abu akwai tagomashi. Yau gani na fito ku fito mu warwashe domin gare ku ne aka jin kamshi. Ni na ku ne amana ku rike sunana. Mata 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 mata. In zamanin kai kaga da kai za a yi ba mai hani ga sarki in yayi nufin yayi shine mamallaki mai juyi yanayi. Nai dogaro da shi ba kuma yanda za su yi mata wurin ku zan zo sai na dan